al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga 'yan uwa mumunai wanda duk lokacin da muka yi bidiyo to suna yada bidiyon nan har sakon ya kai inda muke bukata sakon ya kai. Muna godiya bisa haka. Wannan sako raddi ne kai tsaye zuwa ga Lawan Tramol ko kuma shehin kwarkwata ko shugaban makiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ina roƙon 'yan uwa ku yada masa wannan sakon ya kai zuwa gare shi. Kafin in ce komai ya kamata in danna shi, 'yan uwa ku saurara sosai ku ji abin da ya faɗa. Kalubalen da nake jiran su na ga bai taɓa faɗar wannan magana ba, ban taɓa ganin wani ɗan kalaka ya faɗi wannan magana. Kuma ba ku yadda ba. Ba abin da yake sai shirme sai shiririta. Kalubalen da nake jiran su na ga bai taɓa faɗar wannan magana ba, ban taɓa ganin wani ɗan kalaka ya faɗi wannan magana ba, amma ina jira. Shin wai kun yadda Allah yana sama ko kuma ba ku yadda ba? Shi ne kawai kalubalen mu yanzu da ku. Kun yadda Allah yana sama ko baya sama? Kuma Qur'ani sai ya ce annabi ya yi kusa da shi kusancin baka da tsarkiya. Kuma da na fata da lafaka na kaba kausaini au adana. Annabi ya kusata ya ƙara kusata ya zamo kamar kusancin baka da tsarkiya. To da waye kusancin? Shi ne tambayar da muke jira ku da ita. Yan uwa kun ji tahaddinsa da kuma tambayarsa. Tahaddinsa da ya ce bai taɓa jin mabiya Kur'ani mun faɗi matsayinmu akan Allah yana ina ba. Abin da muka yarda da shi shine cewa Allah da ya halicce mu yana ko ina, wannan shine matsayinmu. Dan ni dai na san cewa sama to ta yi kaɗan ta ɗauki Allah. In kuma kana ganin sama ta iya ɗaukar Allah, to sai ka fito kai wa mutane bayani. Kuma abin mamaki yau kuma ya rushe da'awar da duka malamansa suka ɗauko ta akai, duka sun ya wargaza ta. Da za ku gane mutanen nan makiya Allah ne. Duk wani abu da ya daga darajar annabi zaka ga ba sa goyon bayan abu. Da aka ce an haifi annabi da shayi da kaciya sai ya ce hadisin ƙarya ne, sai ya ɗauki ƙaryar ya bar gaskiyar. Da Uzaifa ya ce annabi ya yi fitsari a bola, to sai Aisha ta ce ƙarya ne duk wanda ya faɗa, sai yadda hadisin Aisha sai ya ɗauki na Uzaifa yadda annabi na fitsari a bola. Da Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba, sai malamansa suka yadda cewa bai ga Allah ba, amma bai ɗau na Ibn Abbas ba. Amma yau saboda yana so yawa mabiya Qur'ani raddi, yau kun ji sakarai wai shi yanzu ya yarda cewa wai annabi ya ga Allah, har yana tambayar mu cewa in ba Allah ya gani ba wa ya gani. Ka tara mutane a gabanka. Shi sa duk sanda wayannan mutanen za su yi kokarin taba Qur'ani ko su yi raddi kan Qur'ani, to sai kaga jahilcin su a fili ya bayyana. Amsa kai tsaye. Ayar ta gaya maka wa manzon Allah ya gani, inda kana da hankali. Wannan jimi za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Allah ce da taurari lokacin da suka saraya aya ne, in ji Allah. Wannan abokin naku bai bata ba kuma bai halaka ba. Maganar da yake gaya muku ba san rai ba ne, wahayi ne daga Allah. To ga inda maganar ta fara. Sai Allah ya ce allamahu shadidul quwa, kaji wanda ya sanar da shi wahayi. Shi waye wannan? Sai Allah ya ce zumiratin fastawa, shine tsayayye ne shi kuma gogagge ne shi. Wa huwa bil ufuqil a'la, yana zuwa wa annabi ta sassan sama, haka mala'ikan yake towa. Summa da na fata da Allah, sai ya matso ya ƙara matsowa kusa da annabi. Fakana qaba qausaini aw adana,
har sai ya kasance tsakaninsa da annabi kamar baka ne da tsargiya. Fa auha ila abdihi ma auha, sai wahayi ga bawansa abinda Allah ya so. Sai Allah ya ce ma kazabal fuadu mara, zuciyar annabin bata ƙaryata ganin mala'ika Jibrilun ba, bata ƙaryata ba. Ma kazabal fuadu mara afatumarunahu ala ma yara, shin kuna kokwanto da abin da annabi yake ganinsa koyaushe? Sai Allah ce faƙadira ahu nazalatan ukura. To Allah ne ya sauko wata saukar? Shine abin tambayar agunka. Shin Allah ne ya ƙara saukowa? Don kai ma a jahilcinka kwanan baya da ka ne mana raddi, kai ka fassara ayar cewa ga mala'ika Jibrilu cewa sauka farko ma annabi ya ganshi, kace mu baka amsa sauka ta biyu, kuma yau kuma ka janye maganar ka da cewa sauka yayi saboda mun kwankwashi kanka. Yanzu kuma kana tambayar mu cewa waiwa aka gani, ai mala'ika Jibrilu ne. Faqadara ahu nazalatan ukra, ya ganshi wata sauka ta daban din, mala'ika Jibrilin kenan. Yan uwa, abinda nake so in sanar da ku, su wayannan mutanen wayanda ya tara ma a gaban su suke kabbara, su ne suke bani mamaki. Bambancin ku da mabiya Qur'ani kenan. Su ɗaliban mabiya Qur'ani an faɗa magana sai su duba Qur'anin su faɗa abin da Allah ya faɗa. Amma kai yanzu ka zo a maganan nan duka kayi tufka da warwara. A kwanan baya kai ka gaya wa mutane cewa a zo a baka amsa cewa ga mala'ika Jibril ya yi sauka ta farko ta biyu, to ina sauka ta farko a zo a baka amsa. Yanzu kuma ka zo ka janye ma ka ce ba ma mala'ika Jibrilu bane, Allah ne. Ai ina aka ganshi? Allah ne ya ƙara sauka. To ina Allah ya sauka ta farkon kuma sai ka zo ka gaya mana. Kuma abin da yake bani mamaki, ai sama da kake magana ta fi ƙarfin ta ɗauki Allah, dan shi ya halicci sammai da ƙasai ɗin. Amsar shine kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai ɗin shi yana ina? Sai ka nemo mana inda Allah yake kafin ya halicci sammai da ƙasai. Tunda Allah bai samu ba sai da aka samu sammai da ƙasai, abinda kake gaya mana haka kenan, dan sammai take ɗaukar sa. To kaga ba zai yi akwai Allah ba sai an samu abin da zai ɗauke shi, shine sammai ɗin. Ita za ta ɗauki Allah. To dole babu Allah sai an samu sammai ɗin, dan ita za ta fara ɗaukar shi. Wannan sakarci ne da jahilci irin naka. Allah ya samu dace. Yan uwa ku yi masa shiyarin. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.